sunana Muhammad Nasir Lawal inkiya dodo mayana kallon uballon da ke fante ka sabuwa ne kai ra'ayi akan wannan gwamnati ra'ayina shine ubangiji Allah ya ƙara zaɓa mana mafi alkhairi a ƙasa kuma burin mu inda Allah ya yi mu guri daya musulmi da kirista da pagan da wanda ma ba addinin mu ɗaya ba Allah ya haɗa mu guri daya dole mu tattaru mu haɗu mu zauna guri daya mu keɓanta kanmu mu zaman lafiya mu haɗu tare mu zauna lafiya a ƙasa shine abin da Allah ya kamata mu yi kira ciki saboda Allah ya riga ya mu tare guri daya inda Allah bai san mu tare gaba daya ai ba za a ce mu gaba daya sai mu yare daya dan gode to da yake Allah ya ga dama da ya ga dama ya rabe ya inyamuri ya babarbare ya kanuri ya babur ya gara yare da dama zai suke ci wannan fanta ka sabuwa da muke kasuwa wake neman cin abinci na gudu kasuwan mu ba wanda ba ma tare da shi muna tare da inyamurai da kiristoci da musulmai kuma kowa muna tafiya da shi yadda ya kamata a kan kasa mu ko ba gaba yawa kuma wannan gwamnatin ta baba Buhari muna ƙara karfin cewa ubangiji Allah ƙara mu tsoho lafiya da abin lafiya take ci Allah duk wanda ke muna wani bakin ciki ko wasada Allah ka sa in bai ganewa ne Allah gane da shi ya gyara hanya don abin da yake ciki kan kuma ta shekara 16 muna cikin wahala ba wani appointment da aka mana da wasu masakun wasu abubuwa da an kashe mana mu yara suka kashe junan mu wannan ya kashe wannan tsaro rashin aikin wani rashin activities ne inda da ayyuka na kasa za mu samu cigaba cikin wannan abu to amma abin da nake kira ga matasa yan uwa na samari da wanda suka kai ni da wanda ba su kai ni ba a matsayin na dodo mayana shugaban matasa da ke fante ka sabuwa mai san zaman lafiya a ƙasa kuma ina kiran matasan mu ku zo mu kama abu 2 zuwa 3 in muka bi uwa muka bi uba muka bi Allah muka bi annabi mu bi karatu sana'a mu kama daidai gurgudo mu nema din mu a duk inda yake in wuta za mu shiga mu nemo inda yaki ne mu neme sa duk abin da zaka yi da mutum kake yakin mutum kake yakin dan adam duk abin da baka so da mutum to in bin damu da kai ba wallahi da kai da kare abin da kake tara ma ba na kaunar shi duniya da lahira to ne da shawara nake so in mutane na da yan uwa na kiristoci da musulmai na ƙasa da malam Nasiru yan Rufa'i Mr. Excellency da shugaban ƙasa Janar Muhammadu Baba Buhari Allah ya ƙara mu tsawo lafiya da ingancin tsaro da amincin ƙasa Allah ya sa 2019 sai baba kuma da yadda Allah fatan da muke insha Allah wani tashin hankali da wani rigingimu da wasu rikin da ƙasa ba abin da shafe mu da wannan kuma da kace dan siyasa ne wannan babban jagora a tare da mu yana da kyau in mutum mai hankali ne bisa ya san abin da yake yi in ga dan arziki ne jama'a nagode ni ne kallon uban afan da ke garin Kaduna State. Muryan Talaka.